kanal Albarka TV, wanda suka saba koya muku sana'o'i kala-kala. A yau muna ɗauke da yadda ake yin turaren wuta mara suya. Yanzu mun jiƙa turaren icen mu ya yi kwana 3, yanzu za mu zuba shi a cikin roba za mu haɗa shi. Domin samun ci gaba da kallon shirye-shiryen mu, wannan shine turare mai maiko. Wannan kuma shine madaurorin turare kala-kala ta yadda yake sa turare ya yi ƙanshi sosai. Wannan shine mixix, za mu daka shi sai mu zuba shi a ciki. Wannan kuma shine farce, shi ma za mu zuba shi a ciki. Wannan kuma shine amber, shi ma za mu daka shi mu zuba shi a ciki. Yanzu za mu daka mixix a cikin turmi. Idan muka daka shi ya yi laushi sai mu zuba a kan turaren. Yanzu mun daka shi ya yi laushi za mu zuba shi a cikin yanzu za mu daka amber, shi ma idan muka daka shi ya laushi sai mu zuba shi a cikin saman turaren. Gashi yanzu mun daka shi ya yi laushi, za mu zuba shi a saman turaren shi. Gashi yanzu za mu zuba shi ma a ciki. Yanzu za mu zuba farce a ciki. Yanzu za mu zuba turare mai maiko ta yadda idan aka zuba turare baya bushewa da wuri. Wannan shi ne turare mai maiko. Kun ga ta yadda turaren ya yi. To wai haka ma don mu fuskanci. Gashi mun gama yanzu mun zuba shi a abin mazubin shi. Gashi nan.